Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau na kawo wani hanyar da zaka yi chat a WhatsApp ba tare da kai save din content din mutum ba. So tari zaka ga mutum zai ga kiran tallace-tallace kiran a television ko a Facebook ko a YouTube na masu magani ko kuma na masu dai wasu abubuwa makamancin haka. To so tari zaka ga masu maganin suna sa phone number domin ka bibiye su ta WhatsApp su ma karin bayani akan magani su ko kuma akan wani abu dai da suke tallan. To zaka ga mutum in yana so ya bibiye wannan abun ya bibiye wannan manhajar tasin ko ya bibiye wannan number nasin in ya dauka dole sai ta kai sai ai save content nata ba zai ganta direct zuwa WhatsApp ba. To wannan hanyar da zan nuna mana zata taimaka ma wajen kawai da ka sa number ba tar ba zaka yi save nata ba kawai zata kai ka direct WhatsApp kai chat da mutum ya lokacin da kake so in ka gama ka goge. Dan ganin wannan hanyar ka biyo ni har karshen wannan bidiyon. Ina roƙon ka idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV ka taimaka ka danna alamar subscribe kannan ka danna alamar kararrawa ka zabi all hakan shine zai ba da dama da zar mu sake sabon bidiyo a sanar da kan. Sannan ka danna alamar like kai share domin wasu su gane su amfana. Dan ganin wannan sirrin ka biyo ni har karshen wannan bidiyon. Da farko dai na ajiye mana a link din a description. Zaka bi a description ka dauko shi. Da farko zamu zo Play Store domin mu search wannan shi application din. Da farko zaka rubuta Telluriums. To ga application din ni so saboda ina da shi gashi nan kowa ya bani dama da nayi open ne. To wannan application din shi zaka je ka nemo domin kayi wannan da shi domin ka je kayi chat da shi direct ba tare da kai save number ba. To zaka zo kai downloading nahi kamar haka ni gashi nan already dama ina da shi. To zai nuna ma wannan fuska ta allowed. Farko zai tambaye ka kamar yadda kowane application yake tambaya ka bashi dama shi ma zai tambaye ka ka bashi dama bayan ka bashi dama sai kama wannan fuskar kamar haka. Wannan fuskar da ka gani ya noma kamar haka nan zaka zo ka sa number da kake so kayi WhatsApp din da ita ko kawa mutum magana a WhatsApp. To zaka zo ka sa number anan makaddara cewa ga number da nake so in sa domin nayi WhatsApp da ita. Zio to bayan ka sa number kamar haka sai ka zo nan wajen gashi nan duk wata kasa da kake zaka zo ka zabi kasar da kake a nan wajen sai ka sa number ta wani kasa ne in irin kowane mutum ko a wani kasa yake in dai kawai ka samu number nashi in kana so ka yi WhatsApp da shi ko zaka kashi cikin wannan application din ne domin kai chat din da shi. To zaka zo nan wajen zaka rubuta sunan kasar da mutumin yake ko da number mai number yake. To nan mun sa number Nigeria ne sai mu sa Nigeria. To kamar yadda ka gani gashi nan Nigeria bayyana sai ka ga sai ka sa haka cent. In ka sa cent zai nuna ma gashi nan ka gani zai nuna ma ga WhatsApp nan ga GB WhatsApp ga shi nan domin ka shiga ya kai ka zuwa ya nuna ma cewa yana yin WhatsApp ko bai yi. Mai wannan number yana yin WhatsApp ko bai yi. Gashi nan zai kai mai search gashi nan yana ce mana is not WhatsApp. Wannan number kenan yana nuna mana cewa mai ita baya yin WhatsApp da wannan number. Sai ka danna okay ka dawo. To wannan ita ce dai hanyar da zaka yi chat a WhatsApp ba tare da kai save din content din mutum ba. Kada ka manta ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna alamar kararrawa ka zabi all hakan shine zai ba da dama da zarar mun soke sabon bidiyo a sanar da kai. Sannan idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk.